Sarki babana ne ya fama dan gwata suna da bosa. El papa ne. Bilge na mai buɗe kiɗi dan ubana in ya kwafsa. El papa ne. Ta yi tilin da fito amma fita baya. Wai kina nufin ba layin bane ba? Ni fa ta layin Usman ne. To shikenan bari in dawo. Sabon labari. Wait, zama bayani. Bara yau gani wallahi. Ah, wallahi. Da ne mun ku fita. Musa. Musa ku da. Musa ku da.